ba. Kai ni dai wannan turare naki kauri yake babu kanshi kwata-kwata. Sai sa a haka ba wanda na zo da shi daga gida biyu ba sai da ka ƙara siyo wani. A tsarin kuɗi. Ba ki da labarin M Abustin Collection? Gidan kamshi? A nan Kaduna take kuma? Tana nan a Kaduna ni Millennium City. Turaren ta duniya gaskiya tashi mu je wannan turaren. Mata na arewa ga ku da kyau ga tsafta. Mata na arewa ga ku da tsari fitan ku tsaf-tsaf. Kan haka yake a M Abustin Collection ta kawo muku daɗaɗɗen turarukanta kamar turarukan wuta. Wannan turaren halut kenan. Yana daɗewa a ɗaki. Ga turaren sandal bangi shi ma turare ne wanda yake kama ɗaki. Dan mu zo a Muslim ball shi ma wannan ball ɗin. Sannan muna da turaren kabbasa ɗin mu set ne. Kun ga kamar wannan haka? Yana riƙe kaya sosai. Sannan mu zo akan fannin kayan turaren jiki muna da body milk. Sannan akwai duk humara. Sannan akwai spray. Sannan muna da kuma wani spray ɗin. Ga bakarat spray. Sannan muna da daɗaɗen oil paper. Sannan muna da turarukan manju muna da su zibi-zibi, akwai ƙanana kuma akwai manya, iya kuɗin ka iya shagalin kai. Sannan mun zo gurin kaya muna da kayayyaki kamar su lufaya gown, muna da abayoyi, muna da lufaya ga masu buƙatan biki. Muna ba da renting din lufaya kuma muna saidawa. Akwai gilillukan su irin su shi dai duk akwai. Gililluka kamar haka kenan. Kuna iya samun dukkan abin da muka ambata muku kamar haka. Muna yin kwalliya sannan muna iya bika gida wato home service kenan. Ba abin da ba ma yi. Muna gyaran jiki sannan kuma ga turarukan mu nan masu kamshi. Ina amarya ina uwar gida ga mai son a gungwaje ta. Muna yi mu gyara ki tsaf. Home service ne ko shago zaki zo duka muna nan kan dai kuma ta da M Abustin Collection. Mata na arewa ga ku da kyau ga tsafta. Mata na arewa ga ku da tsari fitan ku tsaf-tsaf.